nan yau aka same su 200,000 ne. Wasu na basu abu nan, ita yanzu ina take? Mama yi bashi ne zai maka yawa, ita kuma ta tafi. Saboda yanzu haka gidan nan mutanen da suka zo sun kusan 5. Kai wallahi saboda suna wallahi to in baka zo ma za a yi daga gidan nasiya. Allah dan yanzu wani ya ce ma yi da algon zai tafi. Mu kuma mun rasa ya zamu, amma tun da aka samu wannan a biya wani kuma a daga ba a da. Allah, ana maganan cin zabi kana maganan biyan bashi ka ai yana kamar sallama nake ji. Bana nan. Amma alaikum assalam. Ina mai gidanku? Mai gida baya nan wallahi. To duk yadda za a yi yau sai ya ban kuɗi na. To ai yayi tafiya. Duk inda zai je ya zo sai ya ban kuɗi na. Ya fi kwana 5 baya gida. Ka gaya masa. To. Idan ya zo ya nemi kuɗin nan ya aika min. To. To. Ba wasa a ciki. Shi ke na zauna mu ƙara ta yawara. Rayuwar duniyar nan sai haƙuri. Salamu alaikum. Sallamar ake ƙara. Salamu alaikum. To ka je ka ce musu ban da lafiya. Sati na 5 ina kwance. Je ka faɗa musu. Babu na daina Kuna Ina babanka? wallahi ba da lafiya. To yanzu kai zan shaƙe ko kuma shi zan shaƙe? Yanzu ai kwanansa 5 baya gari ma Allah. Zan kwaɗa mamaki. Ba nan can wai wannan bane. Wallahi ana asibiti yanzu ma haka. Baki na karkarwa yake zan gaura mamaki. Kai hakuri in yazo za mu san yadda za mu je Kenan na sai. Ya tafi? ya tafi. To shi kenan. Amma ba wani To bashin nan da ake bi ya kamata mu dan biya. ba a biya ba a ga filistar gida nake yi ne. To ba tun da akwai kuɗi sai a ba masu filista rabi. Salamu alaikum. Sallama kai. Salamu alaikum. Daga Nuhu dan Hausa, Jamilu Layi. Yara dai jalala sarkin baiwa. Ayyo kuma kudin da kuma kudin da za a dace a ko abin gida gida. Kowa da fa bai dawo ba. Ya mutu. Ya saba ta kyawu. Ya mutu ba. Da gaskiya mutu. Hello. Yawwa ranka da dama na ce wannan maganar da muka yi na sabuwar gawan nan kunnan kake so ko kuma hantsi. Ina za ka gani da gawa ko ni ba sai da mutuwa ba. Yanzu nan